qiyamul layli ibada ce mai girman gaske, tana da wahala. Galibinmu ba kowa ne yake iya tashi qiyamul layli ba, amma abu ne mai girman gaske, saboda ana cewa ba za ka samu munafiki yana qiyamul layli ba, saboda ita ibada ce daga kai sai Allah. Shi ko munafiki yana yi ne don a gani, to yadda ya shiga gidansa ba wanda zai bi shi ya gani bare ya ba masa. Shi yasa ba wanda yake qiyamul layli sai mumini. Munafiki idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. In suka tashi sallah suka tashi cikin kasala kuma suna yi dan a gani. To kaga mai qiyamul layli wanda yake dan a gani shi zai qiyamul layli. Al-Hasan al-Basri yana cewa ما علمت عملا أحسن مكابدة من قيام الليل ما عملت عملا أحسن من مكابدة الليل وصيام النهار. yake cewa ban san wani aiki mafi kyau ba kamar mutumin da zai tashi yi kokawa da dare ko ya tsaya da azumi da rana ya azumi. aiki ne mai wahala. ma alimtu amalan ashadda ala an-nafs min mukabadati al-layl wa siyam an-nahar. shi sa ba kowa yake iya ba. idan kaga kana aiki a wani lokaci ka zo ka kasa ko kana so kai ka kasa, to ka duba ayyukanka, akwai zunubai da suka yi yawa. zunubi in yayi yawa da baibai yake wa mutum, ba zai iya cin aikin alkhairi ba. wani mutum ya zo ya tambayi ɗaya daga cikin magabata, Ibrahim ibn Adham, ya tambaye shi cewa ina so in rika qiyamul layli amma na kasa, gaya min maganin da zai warkar min da wannan. أريد أن أقوم الليل ولكن لا أقدر فصف لي دواء. gaya min maganin da zai magance min in ga ina iya abin nan. sai ya ce da shi, kada ka saɓi Allah da rana, la ta'si Allah fi an-nahar fa inna wuqufaka bayna yaday Allah sharafun wal 'asi la yastahiqu hadha ash-sharaf. yace kakka saɓi Allah da rana, yace saboda tsayuwarka gaban Allah kana munajati da shi wata daraja ce babba. Allah ya baka damar ka tsaya gabansa kana ganawa da shi, babban matsayi ne. ce wanda ko yake saɓan Allah bai cancanci wannan matsayin ba, shi yasa Allah ba zai tashe ka ba. saboda haka in kana so ka zama mai ibada, to yi kokari ka kauce wa saban Allah. shi zai sa da baibayin da shi dan ya maka ya ciccire ya kakkatse. wani ya tambayi Al-Hasan al-Basri yace, ya Aba Sa'id, inni abitu mu'afan wa uhibbu al-qiyam wa u'iddu tahuri walakin la astati. yace, ya Aba Sa'id, nakan kwanta bacci lafiya lau, ina son in tashi in yi qiyamul laili, har ma ina tattalar abin alwalata, amma sai in kasa. me yasa na kasa yi? sai Al-Hasan al-Basri yace, qayyadatka dhunubuk, zunubanka ne suka dabaibaye ka. فإن العبد إذا أذنب ذنبا ولم يتب حرم من القيام بالليل. idan bawa zai yi ta zunubi ya ƙi tuba to sai a haramta masa, sai Allah ya hana masa samun tsayuwar dare.